Allah bai ka wata yau ya ta tura yayi baka wani kaji barkaya ce na kusa Allah muna fasa su kutuma haje kowa dan mura ba shirye ta an ce fa ya buga aka ta maka zaga aka ce ya sawo wani mai kwari kaji ka zaga aka ce ma zai sawo wanda zai kasu ta kaga biyu zai shigo da su wannan da aka sauke wa Ibrahim Dembele kada Allah Dembele kada ai kana taba ne da ne kawai ka zaka taba wallahi ba zai kawo muka ba falkawo ne kana zungura ta Allah zungura ta kawai za ka yi saboda ba iya takewa zai ba yana daga ma zai kwanta balkani da wannan kungumin takardu ba balkawo ai ba ka sun fara balkawo malan na kusa to malan ka kun yi watsi da damu ai kun yi watsi da damu go arabi go kada sai ba farkawo amma ka dau wannan boy ka gani Dembele sorry ka kada mu Dembele mu je nan mukai kai ya buga out ball a banza hai kullum ne kaka dama ce irin wannan aka ba ai wallahi yara tun wuri za su tara musu kaya a wannan kai malam iya ban daɗi malam bidiyo yana ne kan kamala dole kai kai za ta sai da zawarcin kamalan ya yana dawa za a fara maganar cinikin kamalan Allahu akbar malam ya bar daɗi shi ne wannan Dembele zo mu je aka fa Ibrahim ko ba an fara haɗa mutanen jikin su ba ta ai wasu aka yi ne saboda ba irinmu ne fa a ciki fa ba sa buga shot ne ba sa buga shot hai haruna kai ba do alaba karin yin nan wata ba sai ka ta dawo mu ku fito ba ku da amfani duk ku fita Allah wallahi ba su da ko matsala waɗannan siniyancin da za su ke ni ne babban problem auta sai magana ke mata tsara idan aka tashi kunnan ka babban wanka blagoy ai ka san mai ne ai ya buga ta dama ce ma ba sai tun
hauka suka yi mai gawadar su ne cewa a'a ya fita kai wannan na gidana kai kwana ce ma daga alifar kawai da ta dawo ya kama wai shage ciyawa wane ne mu je kakkada mu da kwanan din nan mun yafe alifar kawai yana tsoron shot dauki basu ga kwado kunnu ma ita kai rep abusa faul rep an yi faul abusa mu kai dalla fasin ake yi dalla wow roki na goma kan ga buga ka ci ma ai ba sai an zo tsakiya ba ake ku da kuka yi batun mu za ku tara musu kaya waɗancan suka tara musu kaya ai tun da aka sa bal tun da na ga waɗanda suka fito nake cewa tun da mu fara cin kure ce in da fito waɗancan ba in da fito waɗancan ba ai wancan selection din a nan mu dai kasa ashi mu dai da gaske an ai mutun ya kare kai goma bakai a hankali da duniyar goma gwiwarsa kai wannan maye sai ya iya babban coach me mana kaga ko irin wasan da nake koya muku wai gani ya ni barka sai ke mauka ai wannan ne da barka Allah ya ji golan da ciyawa ba ma ga ciyawa wani mun ba dika mu daga sai ashu mu daga sai ku kuma in dai ta je ba kwa wani ba kwa wani sun tawa mu da suka ja mana da Allah mu Allah dike kan dike da gaba ki ba ka da mu ai kai ko da ba mai ba mu da mai ya ce da kafi ko ne ko da mai ko da samu wani suna cikin ko suna da shi ne ba da ko Kenny za ka hari
ga jaki dan shege kai wancan ara ba gaji ne Kaga wancan jaki ne ko da ce da jama yake baka wanda za ta yi lissafin ne kai kare sa gida ya isa wani lafiya ba wadda bai lafiya ita ba kare sa ka ta ka mai wando hai ai kuskure ne haka da ciyawan kaga a ga jiya ya ga abun da ko ai ya kake sai aje ayin kishi daga hiya kansa sai ayin kishi daga hiya kansa ego na kujibu sajo aida na kusama na kusajo aida na kusama kai da Allah goke kafin a jafta ai ba hafta ke fa ubangare hawaye da hankali kai hauka a shi wallahi shi tun da an ga cewa ƙara kwanciya ko a sai shawo ne gudanar amma alamun nasara wannan dan yamma FC ne tare shi dan Niger ne kakkuda mu ana hauka ba da kidai da mu gane bai nake ba ya ji wani kakasa ƙwarƙwamai taurawa wai ba shaka mu je mu farke mana kuna sai kai ta mai karfi da shi karfi da ga mutum kame ruwan karkarfinsa kawai a nan za ka yi kai ramsi ka tashi mana kai sana shi maza wala mafi yawa ka kara ma mutum ka kara mutum duk ya dai kai da karfi da shi ba dingi shi yake mana jari yi magana a can wanda ya gaji wani ya dawo wani ya fita aka ban din take wani mutum ta wasu wanda jewa amma in dai hali da ke da mutum na da gwada masa zai bige Allah shi da kurus ɗin kawai goma so yake yi gwada ma haka ji bai da lafiya mai lafiya ne zai tsige an shegiya ne ai shi ma akwai sanyanka